guri ne da na. Bado. To dinna jin ku ne guya ƙaryan na ɗayan ku ne din ku sati na ɗaya a nan gurin tun da adamawa ne ta kun tattaki nayi tukuna ma yana ku wala ku zaba a baba sarkin matasa mana sarkin matasa da baba waye ma tukuna SK din waye sarkin matasan ai baba Abdulaziz kenan shine SK sarkin matasan kafi yaro mai fara mai dariya gashi kuma sarkin wanka ne a garin kafi shi yasa aka rada mai sarautan matasan kafi don matasa ga nushi fala malam wanka in dai ya hawa wannan kujeran ko baba to matasa sun huta garin kafi hada ni kai ne ma wallahi da ka zo da ka dawo gaye da ka dawo suwaga baba Allah wallahi a to wallahi sai ka sai bani kiɗa na birnin Kebbi Abdulaziz ko kai dan Abdulaziz kowa yake yawa na ji magariyata sun wale Abdulaziz ko kai miki hanyar fita wancan majalisar jama'a kai miki Abdulaziz jami'i gida Abdulaziz ko kai ko a yau hadirin ka ya dauce da majalisar jama'a kai miki zaɓe yanzu ba ma gudi Abdulaziz ko kai ashe aikin zare da kai majalisar jama'a kai miki SDP muke jam'iyya Abdulaziz ko kai miki dan ita ke batun gaskiya majalisar jama'a kai miki SDP a Najeriya Abdulaziz ko kai ta miki karbi ƙasa gaba ke daya majalisar jama'a kai miki kaga bakin da kuri yake Abdulaziz ko kai miki daga maganar zakariya yake majalisar jama'a kai miki da aiki bakariya yake Abdulaziz ko kai miki abun bari na kurege yake majalisar jama'a kai miki ka ci gyaɗar mu sai ka amar Abdulaziz ko kai miki yadda ka yi shi sai ka tarar